ta yi ba za mu sake haɗuwa ba bayan wannan shekara. A wannan kwarin, a bigiran wannan masallaci, waɗannan kalmomi masu nauyi manzon Allah ke faɗa wa sahabbansa. A nan wajen mai albarka aka gudanar da mafi girman khutba a tarihin duniya. A nan ne manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi khutbar bankwana. Dr. Mahmud, a hajjin bankwana manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi khutba mai girma. A ina wannan khutba ta kasance? Kutubar bankwana wacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kasance a wannan guri da ake kira Batin Wadi Urana, a bigiran wannan masallacin Namira. A gurbin wannan masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a safiyar ranar Arafa ya fito shi da sahabinsa Maimun sun fuskanci filin Arafa har sai da suka zo zuwa Jabal Namira ba masallacin Namira ba. Shi yasa ake kiransa da masjid Namira saboda wannan dutse. Da babu masallaci a gurin. Wani bangaren dutse na cikin Wadul Urana, wani bangaren kuma yana cikin harami. Sai aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tanti. A lokacin da suka isa gurin, rana ta yi, manzon Allah ya sauka a wajen har sai da rana ta yi zawali. Sai ya hau taguwarsa Qaswa, sannan ya zo wannan wajen. Bayan haka, a ƙarni na biyu bayan hijira aka gina wannan masallaci inda annabi ya yi hajjin bankwana, sannan ya khutba wacce ta shahara da khutbar bankwana, sannan a gurin ya sallah azhar da al'asr a cikin jam'i kuma kasaru. Daga nan ne aka gina masallaci a gurin. Daga nan ne sarakuna da kalibobi da shugabanni suka ci gaba da kula da wannan masallaci. Gini na ƙarshe da aka yi mishi wanda aka ƙara girmansa shine wanda aka sanya shi na biyu daga cikin masallatai a cikin garin Makka, wanda yana cin mutane fiye da 350. Wannan masallaci shine ya kiyaye mana gurbin da manzon Allah ya khutbar bankwana da sallar da ya yi a ranar Arafa. A cikin wannan khutba akwai wasiyoyi da yawa da manzon Allah ya yi wacce ta kasance kamar wasiyar bankwana annabi ya yi. Daga cikin wasiyoyin da ya yi akwai wasiyar da ya yi akan mata, yake cewa ku ji tsoron Allah akan mata, ku yi wasilci na alkhairi gare su. Ayoyi sun zo cikin suratul Nisa, Tahrim, Talaq, wanda suke tabbatar da kula da mata. Uwa ce, ko matar aure, ko ‘yar uwa, ko ‘yarka ce. Allah yake cewa, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. To me yasa ake tuhumar musulunci da zaluntar mata? Shugaban wannan al'umma bai gushe ba yana maimaita wasiya ga mata.